kaza saboda yanayi na ruwa da mun ka samu kanmu ina jan aikila sai mu dan takaita jibi sai mu dauki babin mu iyar da shi in akwai wasu bayanai da ya kamata in yi sai in yi sauran bayanai ina jin kun ji cikin satin nan kun ji tacce nice da ya kai ya komo da maganganu da an kai tai ƙarshe dai an samu wasu manyan malamai Allah ya saka musu da alhairi sun shiga a cikin wannan matsala kuma sun yi abin da ya kamata sai dai abin da ya kamata kowa ya sani ya kamata kowa ya san wai me ya faru kuma akan mene domin akwai wasu mutane da sun yi maganganu wanda maganganunsu sun yi su ne bisa ga rashin sani ko wani sako da sun ka samu wanda ba daidai ba wannan matsala da ta faru duk wanda ya baka labarin ta labari na ya baka na iska in ba waɗanda sun ka san asalin abin da ya faru ba matsala ce da bata kai ta komo ba amma kuma shedan ya mayar da ita wani abu me yasa nace matsala ce da bata kai ta komo ba shine darasi ne ya karatu ne bayan na kare karatu ni maganar ƴan siyasa tsakaninku da Allah yanzu ni fara magana akan ƴan siyasa na dade ina magana akan ƴan siyasa kuma babu wani dalili da zai sa in bashi don haka na kare karatu sai ni kwadi wasu manyan ƴan takara da Bola Tinubu da Atiku Abubakar nice ba su cincinta ba duk wanda kaga yana tallasu kwangila an haba shi wannan magana ita an maganar da ni duk wanda ya san inda na ayyana wani mutum wanda nace an ba kwangila ina kalubalanta ce yayi ishara ni ko ishara ban yi ba kuma dalili na cewa kwangila an ka ba su saboda wasu hujjoji da aggaran waɗanda yanzu ba a kai lokacin da zan bayanin su ba in ta kama zan yi bayanin su to wannan magana da ni ita tabba wani malami shubha kuna fahimta sai ya dauka da shi nake wanda lokacin da nika magana ni ban ko hararo shi ba me yasa ya samu shubha saboda shi zuciya ta shedan ya raya mai cewa shi nika nuhi don haka sai ya hito yayin martani wallahi wannan abin da ya faru kenan ya hito yayin martani yake cewa kaiwa malamai juha'i an ce kuɗi an ka ba mu to nawa an ka ba suwa na nuna waɗannan maganganun ko ban nuna ba wallahi duk wanda ya faɗa ma wani abu ba wannan ba ƙarya ta yayi ma ina faɗin wannan saboda waɗanda an wasu wurare an ba su wani labari daban na ƙarya kuma duk wanda ya faɗa ma wani abu ba wannan don haka malamin da ya waɗannan ɗumumuwan cikin almajirai ne sai wani bina'i akan ɗumumuwan da ya shi ma ya tahiyayi maganganu akan Murtala Bello don haka ranar Lahadi da nizo sai ni kuma sai ni mai san malamin martani don malamin yayi min raddi yayi min na cewa me nawa an ka ba su zo ka faɗi jangar kuma don an ba da kwangila shi ka hana mu faɗi gaskiya don an ce an ba da kwangila an ka ɗau wanda ma ba kowa ba kwangila balle malami ya faɗi haka ko bai faɗi ba da ni zo sai ni martani akan malamin kuma a ka'ida ta shari'a ana raddi akan magana kowa yayi maganganu na mayasa maganganu to wannan abin da ya faru ranar Lahadi ya faru ranar Attanin Malam Idris Abdul Aziz Bauchi da wasu malamai waɗanda ba sai na abance su ba abin da yasa ni ambaci Malam Idris Abdul Aziz Bauchi ya bayyana sosai cikin lamarin ya dauki waya ya kira ni tare da wasu malamai cewa wannan abin da ke faruwa bai dace ba ni mai iya bayanan da ni nake da su da korafin da nake akan abin da an kai min su ma ya kira bangaren su yayi magana da su yace yana son don Allah wannan magana in barta nace malam nayi ma alƙawari wannan magana ba zan sake yin ta ba don Allah magana ta mutu ko bata mutu ba wace rana an kai wannan abin kuna fahimta wace rana an kai wannan abin ranar Attanin karatun nayi shi ne ranar Lahadi kuna fahimta ranar Attanin an yi wannan an kare magana ta mutu ko bata mutu ba ranar Talata ɗaya daga cikin ɗaliban wancan malamin sai ya koma yayi maganganu garan cikin maganganun har da yamin ƙaryayyaki yace yana da alat da anka tura ma Murtala Bello naira miliyan 2 don ya bata ma gwamnan Zamfara suna billahi allazi la ilaha illa huwa wannan magana ƙarya ta shi kai wallahi wannan magana ƙarya ta shi kai amma yanzu ma'aikatan banki ni Murtala Bello na yi alƙawalin naira miliyan guda billahi allazi la ilaha illa huwa duk wanda ya kawo transaction din da an ka sami naira miliyan 2 ina bada naira miliyan guda don haka wannan ya shahi hatta ma'aikatan banki don da wanda aka cewa ya tura kuɗin da wanda ka yaɗa maganar da ma'aikatan banki na bada dannan zuwa rana wace a kawo transaction din billahi allazi dan bada naira miliyan guda saboda haka wannan magana ƙarya ta hito ga makaryata to abin bakin ciki a ce malamin addini ya iya tallan wannan ƙarya akwai ban takeici ko babu bayan wannan an samu wasu mutane jihohi waɗanda abinda sun kai ba su kyauta ba
amma muna roƙon Allah shi yahe musu. Daga cikin an samu wani malami da Abuja bai san me ya faru ba, kawai sai ya hito nasiha zuwa ga Murtala Bello da malam wane. Kusa abin da ya faru cikin maganganun nashi sai gaba ɗaya ga in irin suka magana wallahi caɓi lamari ɗaya za su yi. Kun san dalili sai nuna wai Murtala Bello duk wanda kaka son ka ba Buhari kariya ga maganganun da malam wane ya akan Buhari, ai Buhari yayi kaza, don Allah ya ma fahimci abin da ake magana. Dun Najeriya wallahi ban san yadda za a yi kalisa fa mutane guda biyar da suke kalubalantar gwamnatin Buhari akan matsalar tsaro ba kawo Murtala Bello ba. Komi hasadarka, komi kiyayyarka, don Allah in wani ya zo ya ce Murtala Bello Buhari ya taho kariya, don Allah abin da ya faɗi gaskiya ta faɗi ko ƙarya ta yi. Muna roƙon Allah shi yahi mai. Haka wani malami da muka kyautata mazato a Kano, malamin addini na, yana sharhi game da labaru, yana aikin jarida, amma kun san abin da ya faru, shi ma sai ya zo ya magana ga abin da bai sani ba. Wala Allah yana yiwa wasu sun ka yaudare shi, sun ka bashi sako ba daidai ba. Kun san abin da yayi, sai zo ya ce Murtala Bello da shi da wani suke, ya samu ɗalibin wannan malamin, wai da ni da wannan ɗalibin muke yi, amma yanzu abin ya canza ya koma. Sakon da ya kasan ya basuwa ba da malamin nake ba, da ɗalibi ne nake ni juya ni koma malamin. Wallahi wannan magana ba gaskiya bace. Wanda duk adda inda ni ishara ga malamin ko ɗalibin cewa an bashi kuɗi, ina roƙo ne don Allah ya kawo clip ɗin ya sake shi a gani. Babu inda ni ishara akan kowa. To amma duk abin da nika son ku sani, wai meye dalilin da yasa an ka fitar da wannan fake alert ɗin? Akwai wasu malamai da jikinsu ya ɗau zanzana, jin Murtala Bello ya ce kwangila ta an ka basuwa, saboda yanzu maganar da aka har yanzu ina nan bisa ga bakata, wallahi kwangila ta an ka basuwa. Sai dai na ayyana wanda an ka ba kwangila? Ban ayyana ba. In na ayyana wallahi zan ayyana ne da dalili, ban ayyana ba. Kuna fahimta? Kuma ƴan siyasa ba su da ruhin asiri, duk malamin da suka sun ya zo ya yi tallarsu za su faɗa mai su ce mallan wane da shi ma an bashi kaza, ka taho a baha kaza. Dan wai in ba ku sani ba su da ruhin asiri. Amma har yanzu ban ayyana kowa ba wanda nace an ba kwangila, don haka maganar an tura kuɗi ƙarya ta magana ce ta ƙarya. Ƴan siyasa da Zamfara da sun kai wannan, wanda an ka ce ya tura ma Murtala Bello kuɗi, kun san abin mamaki? Yaron Abdulaziz Yare na. Abdulaziz Yare suna da takun saka da gwamnan Zamfara lokacin da an ka tashi ƙarya, sai an ka ce wannan yaron na Abdulaziz Yare shi ya tura Murtala Bello kuɗi. To yanzu wannan mutum da aka ce ya tura Murtala Bello kuɗi yanzu ya koma yaron gwamnan Zamfara. Yanzu duk Najeriya akwai wanda gwamnan Zamfara ka bakin ciki da shi kawai Murtala Bello. To ai kamata ya su hito su tona ma Murtala Bello asiri cewa ai mun taɓa ba kuɗi ka ɓata ma gwamna suna. Sannan wallahi duk wanda ya iya karatu bai tura wannan transaction din. Misa saboda transaction din ya nuna ba Murtala Bello an ka tura ma kuɗi ba, Murtala Bello ya tura kuɗi. Ashe in ka ga mutum na tallan wannan transaction din jahilina. Wallahi babu mai nuna wannan transaction din da sunan an Murtala Bello ya tura kuɗi sai jahili. Bai iya karatu, in ya samu mai iya karatu sai ya ce a to ai kai di ba ka gani transaction din Murtala Bello ya tura kuɗi ba shi an ka turo ma ba. Sai wata magana, ku yi hankuri, an hana ni yin raddi, kuma tabbas ba zan koma raddin ba sai in wani abu ya taso. Abinda nika nuhi da wani abu ya taso, wallahi ba zan taɓa bari wani ya kawo hari ba ka ce ai abinda an ka san ku kaza hankuri, a haka ne. Don shi wani adibi yake cewa iza qila hilmun faqul lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalun. Iza qila hilmun, ya an ka ce haba akramaka Allah ahlus sunna wal jamaa, hankuri an ka san su da shi, ai kaza faqul sai ka ce lil hilmi mawdi'un. Hakuri yana da wuri, akwai wurin da aka hankuri. Wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalun. Mutun shi hankuri wurin da bai dace ai hankuri ba wauta ne, jahilci ne. A zo a kai ma hari da gangan ana so sai an kada mutuncinka, ka koma ka ce ai mu ahlus sunna hankuri, sai mu ce wallahi a'a ba haka shine hankuri ba, wannan tazallul na kaskanci na. Kuna fahimta? Magana ta biyu, akwai wani daga cikin ɗaliban wannan malamin ya zo ya yi rantsuwa da Allah cewa wai ni Murtala Bello na same shi har gida, na ce maganganun da na kwaɗi ga malam wane ƙaryata, wallahi wannan magana ƙaryata yayi. Kuma ko dalilai na hankali sun ƙaryata maganar. Ranar me ni maganar? Ranar Lahadi ni maganar, ranar Talata yi maganar, to ranar Attanin ni isko shi gida. Ma'ana na yi magana yau, gobe Attanin ni isko shi gida na ce ƙaryata ne kai, sannan wallahi maganganun da ni akan wannan malamin har yanzu babu ko guda da nijayi.
ya kamata ku san wannan wallahi babu inda ne mai ƙarya ko wuri guda duk wanda a Sokoto ina kalubalanta ta ya kalubalance ni da wuri guda inda ne ƙarya dan maganganu na wanda ko ni faɗi ba gaskiya na ba mutane ba su yadda don na nuna dalilai kamar rana lokacin azhar kuna fahimta in kuma yana nuhin ba wai yanzu ba kila wani lokaci shi ma wallahi ƙarya ta ya kai kuma alama tana nuna in dai har kana da malami wani zai yi ma malamin ka raddi sannan da bayan ya gama mai raddi ku koma gidanka ku shiga ya nuna wallahi wannan malamin munafici kake tare da shi munafiki ne kake don inda gaske kake wallahi ba za ka yi ma malami na raddi kuma da daddare mu tafi gidana da kai ba kun fahimta wannan bayani ne ishara ta saboda haka raddi insha Allah an ruhe ba za a koma ba wallahi waɗannan abubuwan da nin nuna wallahi ina da irin su sun kai guda 100 wallahi ina da irinsu sun kai guda 100 saboda mi saboda ina so in ni abu in yi shi da dalili to malaman da sun ka ja kunnan mu sun ka ja hankalin mu muna godiya Allah ya saka muku da alkhairi wannan abin da kun kai Allah ya sa aljanna ce makomaku amma ho abin da ya kamata ku sani cewa mu masu wa'azi wallahi yanzu haka muna buƙatar wa'azi saboda duk waɗanda sun kai sulhu har yanzu babu wanda ya muna wa'azi kawai abinda an kai shine an kwantar da tanzoma wannan hayaniya wannan tanzoma an kwantar da ita me wa'azi shine wai shin wannan abinda an kai me lahin Murtala Bello shine zuwa ka dauko abubuwan da bai kamata a yada su social media ba ka watsa ma duniya su abinda kai yi baka kyauta ba ayi ma Murtala Bello wa'azi ka ji tsoron Allah ka bari wanda kawwa wannan abin shi ko ayi mai wa'azi cewa ka ji tsoron Allah kai ko haka koma kawo tarihin da bai tabbata ba wannan shi an kashe wuta kuna fahimta wannan shi an kashe wuta wannan shi an tsakani ni wallahi ban san munafici ba abinda ni sani ba indirect nake ba direct nake saboda haka committee na malamai uwayen mu har yanzu kuna da jan aiki saboda ka'ida ta Allah wallahi duk abinda kai sai Allah ya kawo wanda zai yi ma saboda haka ku ja muna kunne da ni da ire-ire na wallahi duk abinda mun kai in ba mu yi takatsantsan ba mu bari ba wata rana wannan abin zai dawo gare mu wannan ishara ta abu na ƙarshe ko kuma kusan na ƙarshe shine wani abu da ya faru a garin Bauchi Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan yayi bayani a wurin Malam Idris Bauchi akan wannan matsala shi ma Malam Musa wata shubha ta shige shi kusan shubha da ta shigai wannan matsala sai ya alakanta ta da sabanin da a tsakanin Malam Bello da Malam Musa wallahi babu alaka tsakanin wannan abin da ya faru da sabanin su wannan babu to amma abin mamaki Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da yazo bayani sai ce yayi kokarin sulhunta matsalar da ake samu Sokoto abu ya gagara kusa abin da ya ban mamaki Malam Musa Yusuf Asadu Sunna shekara 3 yana zuwa tafsiri Sokoto hanyar da ya bi babu hanyar da za a bi ya iya sulhun wata matsala Sokoto me yasa saboda tafsiri yazo Sokoto duk malamin da yake da alaka da mu bai iya kai mai ziyara kuna fahimta ba yadda za a iya kai ma malamin da adda alaka da mu ziyara amma kuma muna gani yake kai ma yan bid'a ziyara yan dariqa manya na Sokoto ya kai musu ziyara a yi bidiyo a yada amma bai iya kawo mu mallami ko guda ziyara wurin mu da Allah ya kaddare ya gano wannan abin kuskure na da Kaduna ya bugu mota ta ya taho har Sokoto ya kawo muna ziyara bayan waɗannan shekarun da ya taho a tafsiri to abinda nake tambaya tun sadda ya kawo mallaman mu ziyara ya taba ganin wata matsala yayi gyara ba su gyara ba ni ina da shedodi na cewa yayi ta ganin abu kaza kuskure na ya kira malaman mu ya ce shi yana ganin kaza kuma su gyara kuma su faɗi shi yayi musu gyara ashe kenan lokacin da yayi tafsiri shi abbe bi hanyar gyara ba don ba yadda za a yi mutane guda biyu suna rikici ka koma bangaren wasu baka ko kai ziyara bangaren wasu kuma kai sulhu yayin tsakanin ku da Allah sulhu nayi wannan shine gaskiyar al'amari muna roƙon Allah abubuwan da sun kai na kokari Allah ya saka musu da alkhairi amma dai korai sun faru muna roƙon Allah duk inda kuskure yake Allah ya shahe shi daga cikin zukatanmu amma ni dai Murtala Bello ina cewa wallahi duk abin da ni faɗa har yanzu wani abu bai bayyana garan ba na cewa abu kaza da ni faɗi ba gaskiya bane kuma wallahi duk abin da an ka faɗa garai ina ƙalubalanta cewa ƙarya ta sun kai don su nuna dalilai irin waɗanda ne nuna kuna fahimta don haka abin da nake kira gare ku shine mi a yi haƙuri a kai rayuwa nesa duk abin da za ka yi wannan matsala ba takata ba babu ruwanka waɗanda ke wannan matsala ba su da wannan matsala insha Allah raddi dai da yau an ruhi insha Allah raddi da yau an ruhi to kakkaji an ce an ruhi raddi kace kuma usulubin zai canza wallahi usulubin karatu na haka nan zai ci gaba
gobe zan taho ka ji na ce wallahi ƴan takara kaza ba su cancanta ba kuma kwangilata sun ka basuwa in kana son ka san suwa an ka ba kwangila kalubalantani don ni na san abin da kila kai baka sani ba game da waɗannan ƴan siyasa kuna fahimta saboda haka abin yake shine wani adibi ka ta kan min tace illatuha talabul hayati wa hayatin sababuha ta'arrud lil maut kan min tace da yawa zaka ga gawar da illatuha talabul hayati abin da yasa an haka shi wannan rayuwar neman ya za a rayu wa hayatin sababuha ta'arrudul limauti akwai wata rayuwa wadda sababin da yasa kaga an kyale ta ta'arrudul limauti hito da mutuwa wallahi shirye muke duk mutumin da ya kawo muna hari mu kai mai hari duk mutumin da ya muna martani shi ma mu mai san mai martani ya ji dalilan mu mutane su je a yi hukunci don haka masu cewa sun ji bakin ciki sun yi kaza ba yadda ka iya da hukuncin Allah ka'ida ta rayuwa sai an saba sai dai in an ka saba kada a tsallake iyaka wannan malamin na Kano muna roƙon Allah ya gafarta mai zanubai ne cikin abin da ya ha'ince mu saboda da sun kai magana ya zo ya yi sharhi akan maganar sun ka sake magana ya yi sharhi ni magana ya kisa sharhin kuma ya ɗauko wannan alat ɗin wanda shi ya san ƙaryata don in ni magana akan tsaro yana sharhi akan matsalar kenan dama ya san an tattauna wannan matsala ta alat amma ya kawo ta kuma ya ta'akidinta wurin cewa har gashi ana zargin an samu naira miliyan da kuma ina da imani da Allah shi ya san wannan alat na ƙarya na don mi saboda malami ne ya san addini ya san zamani da haka muna roƙon Allah shiga gafarta mai ina jin komai ya hito ko to kurakuran da mun kai ubangiji Allah ya shahe shi Allah ya cire kiyayya da hasada da kin juna tsakaninmu Allah ya sa wannan ya zama shine na farko shine na ƙarshe subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik